Kai kuma daga wata duniyar kake? Daga duniyar su wadda aka gina ta da tubalin kauna, aka shimfiɗa mata kulawa tare da yi mata ado da nishaɗi. Duniyar da aka rufe kofar ta da mabudin alkhairi, ake buɗe ta da mabudin tausasawa. Kai kuma a haka ka zo? Salon ka yayi. Zan iya zama? Me zai hana? Umarni. Bismillah. Ko unguwa a duniya kawai shi ne duniyar, kuma ɗan garin su kowa ne, kuma na kowa da kowa ne. Ba shakka shi sa bana tunkara ko'ina da soyayya. Duk wanda ya gina rayuwa da tunaninsa akan soyayya, ba shakka ya gina ta da tubalin da ya dace. Kalma ɗaya daga bakin masoyi, kimarta ba shi da adadi a mizani. Wanda ya dace da masoyi shi ne ya sa'a a rayuwa. Ita kanta damuwa da bakin ciki ba sa tunkarar masoyi. You sure say not the same exam we did write? Excuse me, my extra sheets. Excuse me, my extra sheet. Excuse me, ma. Extra sheet. Excuse me, ma. Extra sheet. For what? That isn't a requirement now. As everybody for this class don't collect finish. Nobody the same school fees we pay. Likey